soyayya ne masoya, na zo gare ku da ɗan kalamina wanda Allah ne ya bani baki na furta su. Na ce musu mai samu tsakani da Allah, duk wanda ya ce ya guje ka kyale shi, wata rana zai zo ya ce yana son ka. Ka nemi mai son ka inda hali, muso mai samu inda hali, mu yi nazari mu ga mai samu a zahiri shi ne soyayya. An gane waɗansu yanzu ba soyayya suke ta gaskiya ba, waɗansu soyayya sun maida ta kamar business, da kuɗi suke soyayya. Asalin soyayya ta gaskiya ka so mutum ba abin da ya mallaka ba, ka so mutum tsakani da Allah. Waɗansu yan mata sun ce sai mai kuɗi, waɗansu yan mata ba su sun talaka. Yanzu yan mata masu kuɗi suke so, ita soyayya ba dole sai mai kuɗi ba. Ka so mai sanka inda hali, mai saka farin ciki ya fi soyayyar kuɗi. Karka so mutum domin abin da ya mallaka, ka so mutum a yadda yake ko a yake. In yana ra'ayinka ka yi da shi, duniya nan mu bi ta a hankali, wata rana sai labari.